Wannan shine Trey Alexander Relford, wanda ake zargi da kashe wani matashi a Lexington, Kentucky da ke United States. Ya amsa laifin kisa da kuma fashi da makami da suka yi wa mai suna Salahuddin Jitmod, mai kimanin shekara 22 da ke kai sakonnin pizza. Salahuddin ya kai sakon pizza ta ƙarshe na daren lokacin da Relford da abokansa suka shigar da shi cikin rukunin gidajensu da ƙarfin tsiya, sannan suka yi masa fashi kuma suka daba masa wuka har lahira. Bayan kama wannan matashin da ya aikata kisan kuma aka gurfanar da shi a gaban kotu. Kafin a yanke masa hukunci, mahaifin wanda aka kashe, Sombat Jitmod, shugaban makaranta kuma musulmi mai kishin addini, ya yi magana kai tsaye da mutumin da ya kashe ɗansa. Bari mu saurari abin da ya faɗa wanda ya kashe ɗansa. Ina je maka ba daɗi da ka kasance cikin irin wannan yanayin. Ina ma a ce zan iya taimaka maka kamar yadda na taimaka ma ɗana ya zama ɗan ƙasa na gari. Inda a ce Salahuddin yana nan wurin, da a ce yana raye, na san zai yafe maka. Yanda yake kenan, kuma haka na tarbiyyantar da shi. Ba na jin haushinka kwata-kwata don kana cikin sanadin halaka ɗana. Ina jin haushin shaiɗan ne. Ina tuhumar shaiɗan da ya tunzura ka zuwa ga aikata irin wannan mummunan aiki. A'a, ni ban zarge ka ba, kuma ba na jin haushinka, kuma ina so ka sani na yafe maka a madadin Salahuddin da mahaifiyar shi. Kafin mai shari'a Kimberly Bonnell ta gabatar da shari'arta, an ba mu wanda ya aikata kisan dama ya yi magana, sai ya ce da mahaifin Salahuddin, ina baka haƙuri akan abin da ya faru waccan ranar, amma na jinjina ma domin ba ƙaramin ƙarfin zuciya zai kai mutum ga irin wannan ba. Sanin wanda ya aikata maka irin wannan laifin, kuma ka tashi ka faɗi kalaman afuwa a gare ni. Ina da yarinya nema, shekaranta 5 a duniya. Ba zan iya tunanin irin kunci da ciwo na rasa ta ba, amma ba abin da na iya. Amma ina ƙara jaddada godiya ta a gare ka, kuma ina ƙara baka haƙuri. Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Cikin tausayi sai mahaifin Salahuddin ya rungume wanda ya kashe ɗansa suna kuka. Darasin da ke cikin wannan lamari shine yafiya. Allah yana son masu yafiya domin shine Al-Ghaffur kuma Ar-Rahman, mai gafara ne kuma mai rahama ne. Allah ya ji kan Salahuddin ya kuma saka wa mahaifinsa da mafificin alkhairi. Kuma mu ma Allah ya ba mu ikon yafiya a cikin kowane irin yanayi. Amin.